Shi yasa na kira ki bani mafita. Tunda na auri Ibrahim ba na samun kwanciyar hankali. Kullum a cikin maye yake shigo min gida. Na yi ya daina, amma abin ya gagara. Haka ne Saddiƙa, wannan abin ya isa ya saki cikin damuwa. Tun farko ba na so saboda ban aminta da shi ba, amma da abba da umma da ke kuka bijire kika ce sai shi, amma gashin wa gari ya waya. Amma kada ki damu ƙawata, akwai wani malami zan raka ki, za mu je ya baki maganin da Ibrahim zai daina shan giya. Idan ku kamar haka, wallahi da na ji daɗi. Ba komai. Na gode. Ba komai, kar ki damu. Allah ka fara da Allah. Kabga mana to. An kusa cin wallahi. Fanareti ne wallahi, amma wannan banzan lafari ne wallahi. Ibrahim, dama abin da kake yi a gidan kenan idan bana nan? Me nake to a cikin gidana? Wani abu ke gane mara kyau? Shikenan ina cikin kallon bal ina zaki zo ki tayan min da hankali Saddiqa. Aba Saddiqa. An kusa cin mai. Saddiqa. Na lura Saddiqa sai ne miki irin ta yan bal sannan zan samu sukuni. To wallahi na baki ne kat. Kike gidana sake ki sake ku. Bam. Kawai kin dame ni, kawai ki tafi let's go. Kama gaban ki da Allah. Ibrahim, dama akwai ranar da zaka furta min kalmar saki. Ibrahim ya sake ni. Red card na baki. Ya haƙuri, ki rabu da shi. Wallahi red card na baki. Ina zo ki shina. Giyan nan ta fi ki daraja a gurina. Zan iya rayuwa babu ki amma ba zan iya rayuwa babu giya ba. Shi kawai na sai ki. Red card. Damu mutane. Na yi nadamar aurenka. Aurenka ba ta amfanar da ni da komai ba. Har sai bakin ciki da ɓacin rai. Ye? Ina zan sa kai. Ba Sadiqa ki magana da ni lafiya, me yake faruwa ne? Menene? Ibrahim ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya. Ka ji Alhaji wa Ibrahim ne ya sake ta. Ibrahim. Saki. Ban tsammanin Ibrahim zai mun haka ba. Ibrahim ya bani kunya. Kuma na yi ladama aura mata yaran nan da nake. Ba don komai ba irin yanda ya shahara wajen shaye-shaye. Amma ko Ibrahim ya ko butulce mana, ya watsa mana ƙasa a ido. Ki yi haƙuri Sadiqa, Allah zai saka miki da mafi alkhairi, kin ji ko? Wallahi kin ga auren nan ya kusa ko ne kuma gaskiya ba na son na yi drop in education ɗin. To ya sami Sadiqa, duk daɗin karatu ai ɗakin mijinki ya fi shi. Amma ne ba na son. To haka nan dai za mu yi haƙuri. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam Musa. Hajiya ina. Lafiya lau Musa, ya gida? Sadiqa ina mu. An aiko ka ne? Allah ya aiko ni dama wannan ya ce ana sanin da ita a waje. Ai ka gama da ni. To ni ma ban san kowaye ba. To shi kenan sai ka ce ba ina zuwa. Sai an jima ji. To shi kenan Musa, ka gaida mutanen gidan ku. Sadiqa, wa yake kiran ta a waje?
Kuma wallahi ma ban sani ba zan je ne. Kin san dai bikin ki yau saura sati biyu ko? Sannan kuma idan Mustapha ya zo same ki a waje kin san ransa ba zai masa daɗi ba. Bayan haka nan kuma idan abban ki zo falo bai same ki ba, kin san zai yi fushi? Kuma wallahi zuwa zan yi na je da kowaye. Kuma kika san ko kira alkhairi ne? Ai yanzu zan dawo wallahi ki To shikenan kada ki dade. Sai haka. Malama Sadiqa. Na gajiya. Karki mamakin ganin mu. Wannan da kika gani mai gidana ne. Idan kika ɗauke shi a cikin matasan da suke cikin garin nan, ina jin ba za ki iya lissafa sunan wani idan kika saka shi a cikin masu kuɗi na matasan garin nan ba. Allah ya sa ya ganki yana so. Na gaya masa, na ce masa bikinki ya kusa, an kusa a ɗaura aurenki an ba da ki. To amma duk da haka ya ce zuciyarsa ta yadda ya ganki yana so mu zo ya gwada sa'arsa a kanki. To, ke kada ya fara ina wannan da take? An aiko ana kiranta ta fita. Wannan wacce irin magana kin gaya mu? Ke biki san yare na an mata beko ba? Wallahi da ina nan yare nan ba ta fita ba. Bari in je in same ta. Wanda ai shafanci ne. To na gaya masa amma ban san menene sa'arsa da yake so ya gwada a kanki ba. Na gaya masa an kusa aurenki amma shi kuma duk duniya ya ce Allah ya ɗora mishi sanki. To shi isa sai yake cewa ya san ke ba mai kwaɗayi ba ce amma yana da buƙatar ki shiga gidan da za ki huta ki ji daɗi, yan uwanki ma su huta su ji daɗi. Wallahi ni ma sai na ji kwaɗayin haka. Amma bari ki ji daga bakin shi. Mai gida. Sadiqa, ina son ki wallahi. Ina son ki Sadiqa, amma ban san yadda za ki ɗauki soyayya ta ba. Ba zan ce ka taki sa'a ba. Kamar yadda ka ce ka san an kusa bikina. Wannan gaskiya ne. Amma ba zan katse maka hanzari ba. Zan shiga da kai cikin gidanmu. Duk abin da iyayena suka faɗa, to hakan za a yi saboda bani da option. To ni ban da damuwa. Yanzu ma da za ki ji tattawa sai mu shiga da ka ciki. Wani rashin mutunci ne wani da rashin hankali. Lafiya lau. Ina gajiya. Dama yanzu nake sanin mata da Allah ta yi min kokari in na samu damar samun isowa ciki. Yawa, dan akwai wasu abubuwa da na fitar guda biyu ne. Ta visa na kujerar aikin hajji guda biyu. To ina buƙatar passport, photo dan aje a hada aikin Allah yadda. Bayan haka kuma ina buƙatar yaro mu je da shi ya ga a zaɓi irin a gidajen da aka siya kuma sai a zaɓi wanda yi insha Allah ba matsala. Ai to ba za ku tsaya a waje ba ke kin ci gidan ku ki ce shigo ciki mana, shigo ciki mana. Ka tsaya a waje bismillah bismillah. To ai ba a waje za ka tsaya insha Allah. Shigo da shi ciki ke. Dan da zuwa.